Wani matashi daga yankin Afirka daga ƙasar Najeriya ya ƙera wani jirgi wanda babu irinsa a duk faɗin duniya, sai dai yana fuskantar ƙalubale daban-daban. Zan saka muku hirar da aka yi da shi ku ji abin da yake cewa. Yau shi ma'aunin zauri ko cikakken suna. Assalamu alaikum, sunana Sa'id Ahmad Idris, ina zaune a unguwar 'yan kaba. So na gama makarantar Rumfa College, so yanzu haka na gama informatics, na karanti software and programming. So amma abin da na karanta ma ba ma ya daga cikin kuma abin da Allah ya hore mu. So na haɗa abubuwa da yawa kamar gidan rediyo, gidan TV da dai sauransu. A yanzu haka tunanin da na yi tun kusan 2018 na ga babban matsalar da ya fi damun Najeriya shine kidnapping da yanayin Boko Haram da dai sauran manyan laifuka. So sai ne tunanin ta zan iya taimakawa jami'an tsaro wurin wannan abin. Shi na kirkiri wani jirgi, shi na kirkiri wani jirgi wanda zai iya yin wannan aikin, sannan kuma duk inda ya je zai katsa network, ba wanda ya isa communicating, sannan kuma duk wanda aka katse mai network din shi, wannan jirgin yana sakin wannan network din zai dauki gaba ɗaya lambobin wanda suke wurin gaba ɗaya zai tura. Amma jirgin sama ne ko na ƙasa ko kuma na ruwa? Jirgin sama ne. So kuma ba zai taɓa zama babu caji ba, saboda lokacin da yake tafiya yake tashi akwai ƙaramin moto a ƙasa wanda in yana juyawa yana producing current, sannan kuma nasa diode a kafa ɗaya kan batir yanda wutan ba ta dawo ba, yake saving maka wannan wutan, sannan kuma cajin yana nan, shi kuma yana ci gaba da aiki, sannan kuma akwai high speed camera wanda yake ɗaukan hoton wurin yana turowa, sannan kuma shi jirgin ba akan radio signal yake ba, saboda duk wani abu da yake kan radio signal ya katse shi bai sai aiki ba. So inda aka ce an bar shi akan radio signal ba ka isa kai controlling wannan jirgin ba, sai muka mai da shi kuma kan satellite. Da akwai wani device da sojoji suke amfani da shi wanda ban faɗi sunan shi ba, wanda akan shi akan wannan satellite din ake aiki, wanda ita ba akan radio signal yake ba. So wannan kaɗan kenan daga cikin wasu abubuwan. So alhamdulillah kuma na yi participating abubuwa da yawa tun daga kan wajen 2011 har zuwa 2020 din nan. Alhamdulillah tun 2011 na ɗauki ta biyu ta ɗaya 2020 din nan ma na ta ɗaya a Kano harkan kere-kere. Abubuwan da kake kera daban-daban ne? To bayan shi jirgin akwai wasu misalan abubuwan da ka ƙara kera misali? Na musamman ma'aikatan gidan rediyo na duba na ga zaka ga wani lokaci in za a yi labarai wanda za a yi shi kai tsaye za ga sai dai a kira waya kamar wanda muke yanzu. Yawwa sai dai a misali kamar in za a wani wurin kadara ko wani abu ya fara ko za a hawa ko wani abin, akwai mota da ake kiranta Obiban wanda zaka ga Gen TV suna da ita, Gen rediyo ba su da ita, amma sauran kasashen suna da ita. Sai na tunanin me yasa ba su da ita, sannan kuma ka ga wani lokacin za a yi wannan program din a ƙasa za a haɗa abin in kamar taron siyasa ne, in 'yan sanda suka koro 'yan bangan nan sai a jogane muku na sai a rasa problem din daga ina ne. So na yi kokari na hada wannan motar tun kusan 2017 kenan. 2017 na yi wireless akan gidan rediyo na 87.5 FM. A gidan rediyo ina da gidan rediyo na. Yana aiki kuma? Yana aiki. Hada frequency kama? Wannan frequency na ne. A wani register. So wannan kasa yanzu na wannan kenan. So babban abin da ya fi bata min rai shine in muka je muka wannan competition din sai dai a baka certificate, a baka 1,000 ko 2,000 kudin mota, ba abin da mutane za a yi maka. So zaka ga abin gaba ɗaya na bata mana rai. So na zo kuma ina buƙatar ina son in tashi jirgi na a 'yan kwanakin 'yan watanni da suka wuce da har bai sama ina son in tashe shi in gwada musu fahimci dai me nake yi, abin da nake yawwa. So jami'an tsaro suka ce min ba a yadda in tashi wannan jirgin ba. Ba a sai sararin sa ba. Ba a yadda in tashi wannan jirgin ba, sai na ce musu ai duk wani abu da zai katse ne to ko wani abu na cire shi, kawai ina son in tashi jirgin. Aka ce a kai in sake in tashi wannan jirgin. So ne tsaya ne tunani, abin ya bata min rai sosai, ina ta tunanin to wace hanya ma zan bi in tsaya in wannan abin. So kawai na tafi NCC, su ma da na je NCC aka hana ni shiga. Kuma a lokacin ma musu da abin da kaje ba kuma na faɗa musu komai, na je da diagram da komai duk wani abu da zai tabbatar da cewa nayi abin nan, aka hana ni shiga. So a lokacin na rasa ma abin da yake ma wannan, dan a lokacin gaskiya na so in katse musu network din su. Sai aka babban shawara abokaina daga baya ake cewa ai bai kamata ne wannan abun ba a wannan lokacin. So daga haka dai na sa da abin da gaje neman shiga wuri a lokacin, saboda jami'an tsaron da suka hana ni shiga abin ban ji daɗi ba, saboda ni na gani ne na zo ne saboda in taimaka wa ƙasata, kuma ya za a ita ƙasata kuma ba ta buƙatar wannan abin, kuma a lokacin da ake buƙatar wannan abin. So kawai daga nan kuma again sai na tashi na tafi human right.
saboda ya za a yi ni dan kasa ne kuma ina da yancin in taimaka wa kasata amma kuma kasata kamar ba ta bukatar wannan abubuwan sai ka taimaka amma ba shine ba a bukatar wani abun so da naje nan su ma suka ce su ta nema na dai haka har yanzu ba wani abu da aka yi to wannan abin shine babban abin gaskiya muna kira da gwamnati da su zo su duba wannan abin saboda a lokacin duk wani injiniya ko kuma wasu yan baiwa da Allah yi tunanin su kawai ya za a yi su taimaka me yake damun kasar su kuma ta ya za a yi su taimaka musu ya kamata a ce a ringa dubawa da mu duk wani abu da yake damun mu misali mu abin da yake damun mu shine abin da yake damun al'umma saboda duk lokacin da ka tashi zaka yi wani abu tunaninka menene ke damun al'umma ta ya zaka kawo sauki akan abin gaba ɗaya shine abubuwan mu amma ban katse ka ba yanzu me kuke bukata wata al'umma wani yana jin ku walau dai gwamnati ko kuma ɗaiɗaikun al'umma me kuke bukata abin da kuke so kamar su ɗaiɗaikun al'umma da su gwamnati su wasu suna ganin kamar abin ai ba zai yi ba muna faɗa abin ana ganin shi kamar tatsuniya muna bukatar duk wanda yake kokonto akan wani abu da muka faɗa a kirawo mu a gayyace mu zo mu tabbatar da wannan abin da muka yi duk inda muka zo muka tabbatar da wannan abin mutum ya gani shi kuma sai alƙawarin da zai yi akan wannan din da zai in gwamnati ce kuma fa yanzu wato to bari ina zaton abinda yake so ya faɗa wanda mun sha faɗa al'amarin nan shi dan baiwa idan abin ya ci ransa kuma yana da abin da zai yi ya zama kuma a ganshi kuma ya zama gaske kuma ya taimaki al'ummarsa idan fa ya kai wani mataki juya al'amarin nan yake ya koma kuma negative maimakon da yana kallon shi a bangaren da zai taimaki kansa ya taimaki al'umma to sai kuma ya koma kuma ya fara kuma illata al'ummar wa'ansu suka gane musamman wasu suka gane cewa yana da wannan baiwar to sai su ja shi a jiki su yi masa abin da suke so ko dai ya zama wata kasar ta ganshi ta dauke shi ya ringa yi mana abin da mu kuma na zamu tarkata gaba ɗaya kudin kasar mu ma muna siyan wannan abubuwan ba kuma dan kasar mu ne ya kirkiro wannan abun gashi yanzu yana cewa zai iya katse ne to gidan radio ko wannan sai dai shi ya je can ya je ya ringa musu abubuwan da mu kuma zamu ringa zuwa muna sai da fetur muna sai da kaza da kaza muna zuwa muna siyo muna kawo kasan mu dan awakin ka duka tattara ka sayar ko kuma ya zama wasu mutane wanda ba su da kirki su jashi a jiki ya ringa yi musu abubuwan da zai ringa illata al'umma sai na illata kasarsa so ya kamata a kalla al'amarin to amma misali yanzu baya ga wannan jirgin da ka kirkira da kuma sauran gidan radio ma da kace kana da shi akwai wani abu yanzu da kake kokarin samarwa wata kake ƙara buƙatar tallafi daga bangarori ko kuma kake ƙara buƙatar wani abu domin ka samar da shi gaskiya akwai wani karamin jirgi drone wanda kamar na kawo office lokacin kun gan shi kuma na kai wa lokacin tsohon sarki tsohon bici yanzu kuma sarkin Kano na kai mai jirgin kuma shi ma ya gan shi ya yaba da wannan fasaha saboda na tashi jirgin a fadarsa karamin drone ne wanda yan jarida sukan yi amfani da shi ya dau bidiyo haka dan karami ne amma kuma na yi shi dan isi wanda bai fi ka dunkule shi a hannunka ba wanda zai san menene shi ma jami'an tsaro su iya amfani da shi so na yi wannan jirgin shi kuma ni ma again ni na hada software shi wanda nake controlling jirgin so shi ma wannan na yi sannan na yi irin over haka waya wadda ta jami'an tsaro ita ma na yi duk dai abubuwa na yi abubuwa da yawa wanda wasu ma ni kaina yanzu haka na manta abubuwan to ina ga lalle yau ofishin namu cike yake da yan baiwa abubuwan ni kaina abun ya mun mamaki misali yanzu ai muna da NIDDA wanda ita hukuma ce wadda take lura da dukkan irin wayannan abubuwan da suka shafi fasaha gaba daya cikin al'amuran ƙasa baki daya kuma akwai tallafin da suke bayarwa ban sani ba ko watakila a cikin bayananka ka tuntuɓi NIDDA ko kuma watakila kun yi haɗu da wani wanda ya maka wata magana akan wani gudunmawa wannan bangaren yake samarwa? A gaskiya ban taɓa samu ba. Kun da ji yadda ya fara kuma kun ji daga ƙarshe yadda ya ƙare da gwamnatin ƙasar Najeriya da sauran aljama'a al'umma daban-daban. Me za ku iya cewa wani ra'ayi za ku iya rubuta mana a ƙasan comment? Ina jiran ku kowa ya rubuta min abin da ya fahimta game da wannan matashin da kuma abin da yake sa ran nan gaba kaɗan za a iya samu ko kuma za a iya rasawa sanadin wannan matashin.